Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. A yau ma shirin namu na Duniya Taurari ne gwanin kasai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar yadda kuke gani. A nan kamar yadda kuke gani akwai Auta MG Boy da kuma M Zakir Nijar. To ina masoya M Zakir Nijar, ina kuma masoya Auta MG Boy. A yau ma shirin namu yana so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Auta MG Boy da kuma M Zakir Nijar, wanne da biyo wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma jiraninta har ma ya bada ta. Da haka masoya M Zakir Nijar da kuma masoya Auta MG Boy za mu shiga wakokin wayannan mawaka ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin su wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma jiraninta har ma ya bada ta. Da haka yanzu da farko za mu fara shiga wakar Auta MG Boy domin ku ji da ta kasance, sannan daga bisani za mu shiga wakar M Zakir Nijar domin ita ma ku ji da ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, M Zakir Nijar ko kuma Auta MG Boy, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma jiraninta har ma ya bada ta. Da haka bara mu shiga wakar M Zakir Nijar domin ku ji da ta kasance. Kada ka manta kai dai ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sai zuwa group na WhatsApp, mun gode. Sannan kuma kada ka manta ka rubuta comment da mawakin da ya fi burge ka tsakanin wayannan mawaka guda biyu, Auta MG Boy ko kuma M Zakir Nijar. Dan haka bara mu shiga wakar M Zakir da wakar Auta MG Boy domin ku ji da ta kasance. Kada ka manta kai dai ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, mun gode. To masoya Auta MG Boy, ku ji da wakar Auta MG Boy ta kasance ta ja gaba. To yanzu kuma za mu shiga wakar M Zakir Nijar domin ita ma ku ji da ta kasance, tunda kun ji da wakar Auta MG Boy ta kasance. To yanzu kuma za mu shiga wakar M Zakir Nijar domin ita ma ku ji da ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wannan shahararrun mawaka guda biyu, Auta MG Boy da kuma M Zakir Nijar, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma a jiraninta har ma ya bada ta. Da haka kada ka manta kana tare da wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Hausa TV. To don haka kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano Hausa TV. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad Danbaiwa da ma masoya M Zakir Nijar, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma kuma nishaɗantarwa. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan inda dama kai mini share din wannan bidiyo na mai zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya M Zakir Nijar, sai kun ji mu a shiri na gaba na Duniya Taurari na ganinka, wanda wannan tasha ta mai albarka take daukar nauyin kawo muku. Yanzu kun je dokar Auta MG Boy ta kasance, yanzu kuma za mu shiga wakar M Zakir Nijar a ƙarshe domin ita ma ku ji da ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, M Zakir ko kuma Auta MG Boy, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma a jiraninta har ma ya bada ta. Da haka masoya Auta MG Boy da masoya M Zakir Nijar, muna jiran ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Auta MG Boy ko kuma M Zakir Nijar. Muna dai jiran ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin wayannan mawaka guda biyu, Auta MG Boy da kuma M Zakir Nijar. Kuma wannan tantancewa za mu tantance ne kawai a comment section ɗinku. Don haka muna jiran ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin wayannan mawaka guda biyu, kamar yadda kuke gani, Auta MG Boy da kuma M Zakir Nijar. Mun gode masoya M Zakir Nijar da masoya Auta MG Boy, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma kuma nishaɗantarwa. Mun gode, sai kun ji mu a